إنني مهما تراني شغلتي في إبراهامي أو قلبي واللساني وجلوسي وقيامي. A yau ranar Alhamis 16 ga watan 6 na shekara ta 2022 shahararriyar kungiyar nan ta mabiya ta farkin maulanmu Shehu Ahmad Tijjani a gidan Shehu Malam Tijjani zangon bare-bare kungiya mai suna Faira Youth Development Association FYDA. Arakati masu kuni wa masiri wa mukami. A wannan rana ne wannan kungiya suka shirya gagarumin taro domin a ji daga bakin malamai dangane da abin da ya shafi takaitaccen tarihin Shehu Malam Tijjani 'yan mota da kuma irin gudunmawar da ya bayar a addinin musulunci, a inda malamai da dama suka halarci wannan taro kuma suka sanya albarka suka kuma bayar da jawabai masu matukar muhimmanci akan tarihin Shehu Malam Tijjani 'yan mota da kuma yadda ya bayar da gudunmawa akan lamuran addinin musulunci. Masu kallo da sauraro ku biyo mu don kallon yadda wannan taron ya gudana. Wadi ija'i wa firashi ya kagaji wa manami. Akwai babban malami da zai buɗe da addu'a, wani malam mu'azzam nan gwani malam salisu majabaki jikan gwani Idrisu, Allah ta'ala ya kara musu yarda. Allah ya kara musu lafiya. Muna yi wa duwar da ya zo wajen nan maraba, kuma muna fatan da kowa ya zo lafiya, Allah mai da kowa ina lafiya. A yau da niyyar nan da yanta shekara nawa kenan. A yau da niyyar nan shekara 70 ba wata ɗaya. Ko ba wata ɗaya tunda Maulana Shehu Tijjani ya yi ta ne hijira ta 373. Yasa a can ga 27 nan ga 43. Kuna haɗa nawa kenan kuma a watan Zulhijja. Sauran wata ɗaya kenan ta cika shekaru 70. Da wani Allah da niyyar sai wanda suka shekara 70 din. Ni ko ina nake da shekara 70 ai da nisa ina ma a ce shi Halima yayan mu babban yayan mu jagoran mu a ce ya fito su ne shekarun su sun kai ko amma wanda da kai wannan shekaru bai sa bayani akan wannan kuma a yau ai wala Allah sai yi wuya. إنني مهما تراني شغلتي في إبراهامي